farko cikin lamarin komai zan fada ga yarje min jikin shikiri yabo ne a yau nake so zan wahala bashari ga amsa ilahu nai roko harai shugaba kaila anbiya salamu alayka nurul huda labbaika salatin da kai kike yin sakanin ka kai kanuru da rasulullahi mai sa'ayi ni kaunar ta ce tarabe ni cikin dausayi kanin ka kamar aya rabbi na saman isa kaira la anbiya salamu alayka nurul huda labbaika alayya harzaha wa sharafa ujini shugaba jani diyali komai gone asahun gaba barhama gausi in yasi babban uba burin rai da zuciya kai ne mai yarwa amadi kaira la anbiya salamu alayka nurul huda labbaika salamun ala muradin rayar zuciya salamun ala mabagar wayi mai saudiya salamun ala banzara umazuniya kiran ito gare ka rasulun nur